Sadiya? Na tunda ne ku samu hutun makaranta ka yanzu ya kamata na taimaka min ayyukan gida ko ba haka ba? Aba momi kwana biyu na fa an gaje ba mun samu hutuna ka ya kamata ki bar ni rubuta. To Sadiya bacci na mana. Sadiya ba aure zaki ba nan gaba? To shikenan. Sadiya? Na'am. Wani fa ina Salim ne? La yana ciki yana ta danne wayar sa da ya saba nan. Salim? Salim? Amomi. Fito. Amomi. Salim yana kwana biyun nan da silent hakan nan. Wallahi momi gaba ɗaya kwana biyun nan ke ma kin san yadda garin yake gaba ɗaya babu kashi. Shine ko tafiya kasuwa ba kai kullum sai dalle waya? Ai gaskiya momi kasuwan nan ke ne dai baki sani ba kasuwan shiru ne fa. Ai gwari ka je kasuwan zuwa kasuwan ya fi zama dai a gida ko ba haka bane? Gaskiya to kowa ma zo sayan kaya kawai dadi yake wa transfer ba amma ba da kashi yanzu gaba ɗaya shi yasa ni na daina zuwa. Yanzu kullum ka zo karɓi kuɗi a hannuna kan ya maka ne sale? To momi ai ke momi ne in ba mu karba gunki ba abun wa za mu karba. To ai ya kamata kan gaskiya ka lallaba ka je kasuwa ka ga yadda kasuwan yake ko ba haka ba? Ba ta da wani aiki sai danne. Assalamu alaikum. Na kai ka dalle. A to ni ga na wurin nan na. Sanu da zuwa kuma. Sanu da zuwa. Dadi. Dadi. Na'am dadi. Ya kai war haka kana gida? Wallahi dadi ni babu kashi. Babu kashi kamar ya. Babu kuɗi a wurina. Yasa ka zauna gida? Ko na mashin ma ban da shi yanzu nan muka gama magana da mummy ta ce wai za a duba min. Bai kamata kai haka ba. Kasuwa ya kamata ka dinga zuwa kar dai irin shagwaban kanan ne. To ko na mashin ma ban da shi ne yanzu. Wannan kwana biyun nan yanayin ka ya canja ne. Gaskiya. Kai? Kai magana da reni fa. Ke anti babba ne ba wani 2000 ne ko ɗaya ka. Me ya faru? Damunan banan nan kin san bai yi kyau ba. Damunan banan nan bai yi kyau ba. Shi yasa kuma gashi nan dabbobin sama yawanci sun samu damuwa. Ga su yanda suke a kauye din ma sai abin da Allah ya yi kawai shi yasa duk hankali na tashi yake kwanan nan. Gaskiya Alhaji ya kamata ka samu ka je ka dube su ka taimaka musu kuma Alhaji. Hakan ne tunani na dama kan kin san tsawon shekara dai kan abubuwan yanda kake tunanin naka sai kaga yanda ya zo daban. Gaskiya ne ma na ji wani abu a jikina. Ya kamata dai yanzu a samu a je ƙauyen nan ka samu ka taimaka musu ba? Gaskiya cikin mata fa babu kamar gaskiya ba kowace mace ne za ta yi ma mai gidanta shawara haka. Aulat! Aulat! Zo mana. Na anti? Anti? Yaya Aulat? Anti gani? Kin shigo kuma ki zo kin same ni kin ce min kuma ba tambaya nake so na miki dai. Na ga dan uwanki ya shigo a fusace. Ya ce da ni ya same ki da wani wanda bai fahimce shi ba. Wai me yake faruwa ne? Kin san ba sanin komai ne ba amma na yi kokari na kare ki. Na da baibaye shi da fada. Amma shi yasa nake son na ji daga bakin ki dan na sanya zan yin kamo bakin za. Kuma da sanin kuma dai kin waye shi kuma kin san cewa ina son ka sosai ba ina son san bane damuwa. Ki kasance cewa kin tabbatar da cewa mutum yaron nan nagari ne dan ki auri mutum nagari kin ga amanan ki aka ba mu ba za mu san mu dauke ki mu ba wasa sai ba ana tunanin kar aje ai zaben tumun dare mu ba mu san halin shi ba shi dan uwanki shi yake fita yake gani me yake faruwa shi ya san gaskiya shi ya san komai ni ba fita nake ba abin da ya faɗa da shi za mu aiki ni dai zan so ki zama mace ta gari saboda kin ga amana mahaifiyar mu ta bar mana ba za mu son amana mu ci amana ba shi yasa nake so ki zama mace ta gari ki samu miji na gari wanda zai rike ki da amana ba za mu son mu dauke ki mu ba wasa sai ba in har kuka je kuka fara haihuwa da shi ya zama ba mutum na gari ba yau ya buge ki gobe ya buge ki kin san dan uwanki ba bari zai ba kin san halin shi ya zo ya riki dan mutane je kashe shi je shiga wani hali kin ga an samu damuwa haka ne anti amma dai a dai kare bincikawa kin san dai ina so a bincika sosai kuma shi hayan sa masu kyau wai shin ma ni me sana'an wannan yaron ne gaskiya dai umma yana zama a shawo ba damuwa a shi ke insha Allah rabbi za mu tsananta bincike
mutum na gari ne Allah ya sanya kai, in kuma ba na gari bane Allah ya watsa ya kawo miki wani na gari. mutane mahaukata ne dabbobi. Kai fi sabilillah ka duba inda suka zo suka wai sun gina, kowa in ya tashi sabagen hauka wai sai zo wai gini. Yanzu ka duba an zo an barnatar da kudi wai an zo an gina gida. Kai mutane asalin mahaukata ne, sai zo suna ce ma mutum mahaukaci, ashe su ne mahaukata. Ka duba yanzu me amfanin gina wannan, su ne mahaukata. Kai kai hoton kawuna da babana ai wannan sun kai shekara 50 da mutuwa, ban san me ya fito da su ba kan hoton nan. Wannan hoto ne ai, bari in binne su, na san zuwa wata 2 da su fito, za su siro, bari in binne su. Amma insha Allah kawu da baba bayan wata 2 na san za ku siro. Bye bye. Wayoni Sadiya ta zama gansun aljanu. Sadiya kai. Ya kake? A kwana biyu. Lafiya kalau. Na jin daɗi. Ya kowa da kowa. Lafiya kalau Sadiya. Kun kuma ƙara kyau ne haka. Na ga wani sai shining kike wallahi. Ba da ma na gode. Yayi zan na kaman daɗin makarantar nan kike ji. Makaranta fa dai an gama an huta. Yayi zan. Zan ji alhamdulillah. Na ci kiran layin ki, ina son ji labarin ya makaranta ko ƙare da exam gaba ɗaya layin ki ba ta. Wallahi wutan gidanmu ne ya samu damuwa, waya na ba caji kwana 2. Shi sa ba na jin muryar masoyiya ta mana. Ai ni ma ina so da mai kira kan gaya maka. Za mu tafi kauye, za mu je gaisuwa gidan babban mu, amma ba wani jimawa za mu yi. Kina so ki ce min za ki yi tafiya kenan? To ai ba wani daɗewa za mu yi ba. Gaskiya ba zan ji daɗin haka ba, zan ji daɗi a cikin tafi kan bane ba. Hanya ba za mu tafi tare ba kuwa. To ba da amma sai ka shirya. Soyayya ta kenan, kamar kwana nawa za ku yi? Gaskiya dai amma dai bara mu jima ba kan. Gaskiya ba na so ki daɗe don ba na so ki nisa da ni, kin sai ina son ki sosai. Ai na sani. Soyayya ta kenan. Ya zuke. Sai dan ci Allah ya da ke lafiya. Amin. Amma da Allah ya kasance wayanki yana buɗe. Na wallahi in dai na kira layin ki na ji aka sai zan ci ba na jin daɗi gaba ɗaya. Ba da mun insha Allah za ka ji. Zan yi kokari da buɗe waya na. Amma akwai wani magana da nake son mu dan yi da ke, amma tun da ka ce min za ku yi tafiya ki je dai ki dawo ba matsala. To ba da amma da Allah ka rufe ɗaya. Ba da mu bara mu da in kin je dai duk yanda za a yi dai ki ringa kira na a waya ko da a ce ɗauye shi a nan YouTube ki ringa neman na cikin ɗaya. To shi kenan zan ci gaba da kokari haka. Ba da mu masoyiya. In kan ba da ni tafi. Ba da mu gaishe da su. Za su ji. Ba da mu sai da kowa da. Ladidi, kin fito ta rafi ne? Na shiga uku da muke. Yaushe ne zaka bani shayi iska wannan gari? Na son ki kan ba dole ba.
Baba garin nan ana jinguna sati ɗaya 10 sati ɗaya naira 10 ba kai sa kana da 10 ana jinguna alquran ni da na kwana a banki gaba daya 40 na cire ba 40,000 ba fa naira 40 40 kwarai kuwa na sha garin kwakin 30 sugan 10 shi yana da wani ihun wani takura ya gani ba wannan tafiyan fa da saken shi yasa baka zama da kuɗi mana ga kaman wani wannan ya zaka je madara ne kudin ba madara kuma muguwar ne o bombita ne kenan a'a ba dakan alaran mai dan kadan maman sande to alaran ma angon ku kenan kai alquran me ran ne wannan yanzu ma wiwin ka daina sha wannan abun ka koma sha kuma ai wannan ka jana cewa dakan alaran matan kadan maman sande shanki sai wani sai dan gata tura ki a hanci ya tura yaro zuwa makaranta da ka bar shan wannan gonda ka saki matanka na fari ka saki matanka dai ana shanki a duniya ana kuka ba dun komai ba don tsoron Allah ka ishe mutane da surutu ina kan da har nan ne Allah ya shirya kullum muna ma faɗa kan wannan abun ba ka ji kuma kana son zama tare da mu ba da matsala wallahi wannan ba matsala bane muna ga maka gaskiya ne kai daban nan fa kofan gidanmu ne in bai ba wallahi duk zan ma to kuma wai kai daban kai ka zo na kai kade ne ka taba ga mutun yayi rayuwar shi kade wai a shanun nan kan bugun ina ne a bada kai bugun Najeriya kai kwaro baka zama ne abu ba akwai dan nawa ya zare angon nan duka yake ga gunda kore da wuri ba ai ya san wanda yake duka yake to wake soron sa a ni a ba ai ya san da yake ba ka manta ni kenan to kai da kofar gidanku kai ruwan da ke gudu ma bana sha ma ba cikin banza wani zamu ko wani figun sa na ya rage na shi ai figun sa alquran aljani kai alquran ma hauka shi tanan banza kuna ganin mutum ba za ku masa ba Allah na rande da Allah ma hauka ba ku ganin mutum ne Allahu tanan banza mutanen wofi kai kuma kana gani na ne Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Anti? Dan Kina uwa. cikin? Kai so kenan. Wallahi ya gajiya. Ya kokari ya aiki. Abiya kalau ya so loli. Sai godiya fa. Ya na ganka kamar ranka bace ka me faru da kai ne? A dole raina ba ce ya ki gare na ba ce ba. Ki duba yarinyar na yaushe ma take yarinyar na har ta fara saya da samari. Wace yarinya? Yarinya Haulat yarinya karaman nan. Ka ce ai wannan zai aure ta ka gamu da shi. Ya gaishe ka ne mutumin kirki. Wanda za a aure ta fa kike fada. Kina ga yaro a yamuci yaro da bai san ciwon kanci ba yaro kusan ma kusan dan daba ne kina ganin yaro kina ce wai wani yaro dan albarka. Wace yarinya take bin maza? Haulat mana. Ina fata ba ƴar uwarta kake wannan mummunan fahimtar ba. Ita dai Haulat. Kai wannan lamari bai min daɗi ba. Gaskiya da gaskiya ban ji daɗin abun da ka mini nan ba. A matsayin ta na ƴar uwarka amana fa aka bamu. Amana ce aka bamu. Mahaifiyar mu kafin ta rasu ta bamu amana kuma ka san muna amfani da maganarta. Kuma don haka idan muka ci amana wutan Allah sai ya ci mu. Don haka bai kamata kana aibanta ta ba. Ko da wanda ka same ta da shi ba mutumin kirki bane ka mishi zato na gari ya zama musilin Allah ya taimake ka kai ma idan ka je wani guri ko da halinka ba na gari bane sai a maka fahimta ta gari kana ce tunda ƴar uwarka ce Antini ba wai na ki zancen auren ta ba fa. In ma samarin za ta yi na kirki mana wanda za ta amma kina ganin yaro yaron da bai san ciwon kanshi ba. Kina ganin yaro gaba daya wargaje yake kina bin nan yaje nemi na kirki mana ta nemi na kirki mana ta gani a za a ta auren ne. a goshin shi aka wutar zane aka mishi zanen cewa wargaje ne shi to in har wancan yaron wargaje ne kai ma wargaje ne Ke fa kina zanne a cikin gida ne mu da muke fita waje muke yawo mu ka san yaran nan ya suke. ni ko dan iska ne ko dan daba ne zan aura mata shi kuma zan cigaba da mishi fatan alkhairi ubangiji ya nisar da shi kai kuma idan ka halinka kenan na aibanta yan wasu zan ya kada a cikin ba shi ne kai maka na aibanta yan wasu saboda karka je wani guri kai ma a cigaba da aibanta Wannan kin yi niyyar cutar da ita ne ba taimako bane ba. Kisan mu da muke fita waje muke yawo mu muka san me ne yake tafiya a garin nan ke kina zanne ne a nan ba ki san komai ba kina cikin gida. to kai ma idan ka je neman auren ka san nagari. Amma tun da ke ka daura mata gindi kai komai shikenan ne zan iya shirya hannuna ma. kai ma idan ka je neman auren bin zan dinga in ka kai ba mutumin kirki bane kana aure ka
Wannan yarinya kuma sai ta. Amma ido ba mudu ba amma ya san kima ai ko? Ai na kiman yake. Mu shiga ciki mu karasa. Mu karasa dai. Kuna nan abu ne abun ku. Wallahi muna nan. Allah ya sai ga ki a karkarar mu. Wallahi ne ce bari zo ziyara. Kai kin kyauta wallahi. Allah ya saka da alheri. Ai haka ake so. Ya kuke lafiya kalau wallahi. Ce bari zo mu gaishe. Wallahi kin kyauta bari in kira Ladidi ma ta yi ta kawo mana ruwa. Shikenan. Ladidi! Ladidi! Na'am umma. Ki zo mana Ladidi. Ladidi ki je ki dan ɗebo mana ruwa. Kin ga ruwan nan yayi ƙasa. Ina abin ɗiba ruwan naki. Ina ga gashi na bayan ki. Ka roba ruwan nan. Ya cika mana ko da sawo biyu ne. Goggo zan raka ta. Ba ba ke da kika zo yanzu ko huta baki ba me zai kai ki rafi? Goggo ina saurara. To shikenan. Ba da mu kar ku zauna kun ji shikenan ba ku zo ku dora mana saboda zan tsinka muku ganyen kafin nan. Ni maza ku da ka ku tsaya fa. Banda abinka da yaranta. Daga zuwa shikenan sai tafiya rafi. Kai wani abu sai yaro wallahi. Ladidi. Ladidi mutane ne. Ni a gari zuwa na Ya baba, kai kaɗai ne a daba? Wallahi ni kaɗai ne. Sai yanzu ka samu zuwa. Wallahi an ji na ɗan karɓo wani moka ne, ka gani? Dan jama. Ba dan bushiya. So nawa zan gaya ma ba na shan wannan abu. Me yasa ba ka da magana? Na ji matsalan ku kenan. Kana tare da ni. Namadi. Ga mutanen fa. Ka amma dai baka da zuciya ko? Kare ne ya lashe zuciya tun ne ka sani ba. In dai akan ladi ne. Kana ji? Akan ladi zan iya yin kai zan bubbula ka ban dai akan ladi ne wallahi sai in bula ka wallahi. Yawwa, kai ko da yake dan nawo ne a shi so. Ladidi kin ga wani zobe mai kyau. Ai na ai gashi. Kake dauka. Kake taba ba Sadiya. A'a ni zan ga Sadiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiya ta zama dansan aljanu wayo rayuwa yarinya Sadiya yarinya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Larai. Na'am san da Yau kuma miyan nawa ne? Miyan taushe. Miyan yakuwa. Wallahi taushe nace za mu sha aiko gashi ma ka ga mun yi bakuwa. Daga ina? Sadiya ta birni. Sadiya yan wajen Alhaji Bashir. Yanzu nan ta zo ba dadewa na gaya maka nace Ladi ta tafi ta kawo mana ruwa sai ta ce wai sai su tafi tare. To hauka ne kuma? Ya aka bar ita Ladi ta da haukanta ta dauki yarinya suka tafi rafi. Na ce mata ta bari ta huta tunda bata dima da zuwa. Ta ce a'a goggo ba mu je to ka san sha'anin yara ba a shiga tsakanin su. A'a Larai akwai sakaci. To kace zaka shiga tsakanin su ma kai zaka ji kunya. Su Allah dai ka mana su lafiya. To amin. To amin ku kan ba ku wuce haka idan an yi magana dai kokarin ku dai a dai ya zama dai ku dai ba ku da laifi. Babu kai dai kai shakuran mun kai za ka sha miyar taushe. Amma an kawo gida? Za a sa gida ba. Wancan garon da kike ya kuwan yayi yawa yayi tsami. To a sa ma kan wato ya kuwa ba tsami ya za a yi. Ba ta min ciki yake yi gaba ɗaya. Kai naka in na iba ma hin sa ma kan wa an kashe ma shi dan mu ka gaskiya muna son tsami. Kanwa amiya? Maka ji Bahaushe ya ce maka kanwa ta ka tsami ba? Ni ban san daɗi ba kenan. A'a ba haka nake nufi ba. Hai. Mata dai ku ba iya muku wallahi. Wato dai ku san kanku yayi yawa fa. To ba son kai mu muna son dan tsami ka san mata sai tsami. Sallan da ya wuce can ma fa haka fa. Na dawo gidan nan nayi sallama na dan leka ta ciki na samu wani kwano na dan sa hannu na dan lasa. Sai na ji miyan din ya bambanta da naki. To ni na dafa kuma ai. Sai na shiga raba hankalina da bubi nace anya kike kai miyan nan. Ni nayi. Ko dai dan waken zagaye. Dan sallah dai daban yake da na kullun. To amma dai an san ina kokari ai. A'a ban ce ba ka yi ba amma ka gani. Ina yi. In ka kawo mai kyau sai ayi mai daɗi.
a ka shi ne kawo wai dan yanzu daidai sai a yi dan daidai dai nufin maganan ki dai ba na kawowa a'a ni ba ban ce ba kenan na makwabta ya fi namu a'a na ga na makwabtan kowa shinkafa yake kawowa da miya to har ta fita akan ka shi yasa ni ko ne na mana miyan taushe kaga ko aika ce wai za a sa gyaɗa kuwa za a sa ga gida nan ina da ita zan sa da Allah a dai yadda dai ba zai bata cikin nan ba ni ina son wannan miyan ne Ba amma zai ba ta bata cikin ba. da yake ne shine matsala kar ka samu matsala Yoni Sadiya Sadiya bismillah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yaya me ya faru ina yar uwar taki ina guroban yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jama'a ku taimake ni yarinya ta sume mini ladidi na shiga uku yarinya ko motsi ba ta yi kawu la haula wala quwwata illa billah ai zama bai kama ni ba na shiga uku wannan ya na shiga uku yarinya ko motsi ba ta yi yarinya ta sume min na shiga uku kawu na shiga uku bari in nemo agaji kawu Sadiya ga Sadiya Yoni Sadiya ga Sadiya yawayo Sadiya Allah sarki duniya Sadi mai ban tausayi Balladi dan busha Balladi ya kai wallahi yanzu Ya mun aka- ga Ladidi ta zo da wata bakuwa cikin kogi ladidi wanne ladidi na Ladidinka me yasa me da ta bakuwa wannan bakuwan din ne ta dauki zobe a cikin ruwa kuma ta Sadiya bace. kenan Sai ta bace inna lillahi wa inna Wallahi. ilaihi raji'un subhanallahi ta bace kuma nan wannan rafi namu wannan rafin dai dan kwari yanzu ina ladidin Ladidin ma ta fita ta yi gida da gudu subhanallahi Yoni Sadiya Sadiya Sadi ta zama dansin aljanu wayo rayuwa yarinya Sadiya yarinya ce mai hankali wa alaikum salam manu ina ka shiga kwana biyu gidan nan shiru baka kwana a gida lai na can angon su audu ne na can ina rigagen su na can muna aiki ne rugagen su audu kuna aiki to manu gidanmu babu lafiya ko me faru gida kuma ba lafiya fa gida babu lafiya alamar ya kwabe yarinya kanwanka can yar wajen kani na Alhaji Bashir ta dai zo nan da ita da Ladi ta dauke ta kasan yaran nan yarinya ko huta ba ta yi ba ta ɗebe ta suka tafi bakin rafi ɗebo ruwa sun tafi bakin can bakin rafi ɗebo ruwa ta je ta samu wani zobe a can dai yarinya ta je ta samu zobe a ƙasa ta ɗauka a'udhu an billahi nemi yarinya ko sama ko ƙasa a rasa. a'udhu billahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu ma dai abin da nake ta kokarin yi ina so in je garin Dinya can dinya can kauye dinyan can kuma konakin baya ma da wuce ma akwai wanda ta bata ma an ji labari to ai yanzu matsalar mamanu ita Ladin ma ba ta magana tun jiya Ladi ba ta magana ba ta iya cewa komai yanzu shine nake so in tafi Dinya can in nemo malamin nan da ya taba zuwa malam Jauro shi dai ya zo a samu a ɗan yi mata ko tofi ko za mu gane hankalinta subhanallah kafin nan mu san wani mataki za mu ɗauka yarinya ka an nema dai shiru bari je gidan duba ko an samu ni labari baffa madalla amma manu kar ka sake fita ka bar gida to baffa kaga dai yadda yanzu gidan nan yake tunda ni na tafi can Dinya to baffa kafin in dawo ke ya zama kana gida ko waje karka abin nan leka manu amma su can ba su labari ba ko ba za mu gaya musu ba tukunna sai mun iya bakin kokarin mu in mun ga yafi karfin mu sai mu gaya musu amma yanzu jiya abu ya faru mu kira su mu daga musu hankali duk abin da ya faru bai fi karfin Allah ba wa alaikum salam akramakallah wanda ya so mala wanda kokari yarinya da jikinta to yarinya jiki da sauki mala da sauki dai zamu ci alhamdulillah to gashi nan dai wallahi wannan al'amari dai mun bar mu Allah mala
wallahi yarinya dai daga zuwa dai gashi dai ka gani dai yanzu damuwar ma ita ɗayan tunda gare ita wannan yanzu muna gani dai gashi na akwai halaman sauki amma wancan ba mu dai san ma dai ina ma take har yanzu babu labari dai malam har yanzu babu baki malam iko naka ba wallahi iko haka Allah ya so sai hankali abun nan din yammacin nan Allah sarki wallahi to ai ka san komai nihi ne na Allah hakika Allah haka Allah ya kaddarta hakika sai hankuri to Allah dai muna bude to amin malam Allah muna bude amin malam Allah muna bude amin malam to karuwa na dan kara mata addu'a ko ga banda Allah ya yi to masha Allah Allah da za ta tashi assalamu alaikum wa alaikum assalam bismillah rahmanir tashi a bata to masha Allah larai karba a bata to tashi zafin jikin ya ragu ko da sauki ko to Allah bakin ne dai babu bakin zai bude wayo ni sadiya sadi ta zama gansun aljanu wayo rayuwa yarinya sadiya yarinya ce mai hankali sadiya kuma na san sadiya yar gidan tarbiyya mai nazari ayya sadiya amma yau sadiya za ta kashe mutum ba nazari sadiya wayo ni sadiya ayya kai co wayo sadiya ayya sadiya siri na mana sadiya ban taba kallo ne ba sadiya samu ne ko siri ko da fa abokan gaba ayya sadiya ko kuma kishiyar uwa ta jefe sadiya duba sadiya ko kawaye ko ka samari dudde Ali ba kaman ga wata gurin kayan me yake a wurin kayanmu? Na ce me yake a wurin kayanmu? labarin sai nan kunan na fita na samu jauro kasan ta wayan shi nake samun labari na ce kira su ya kira su ya ce baya shiga suna da matsalar mai kuke gidan abun kai dai ya ki shiga dai to shine ya ce zai sake gwadawa an jima na ce to babu damuwa to amma dai muna sa ran dai suna halin lafiya dai sun isa lafiya insha Allah. To yanzu chance fa su kawo can fa sun ji labari abin da yake faruwa? Na gaya mishi na sa jauron ya kira shi yau kwana biyu dai ya ce min yana zuwa to kaga yau dai gashi kwana biyu ba mu gan shi a nan din ba na fita na sake samun jauro na ce masa ya kira min shi a waya ya kira matan shi muka samu na tambaye ta ina mai gidanki ta ce min ya taso ta ce mini baya nan wajenmu ne ba ya ce nan in zai zo ba to kaga kwana biyu ya fita dai ya yi can din bai ya baro can mu kuma nan bai zo mana nan to me zai hada bayan sallah azhar ka je can din ka sanar da su abin da ake ciki in je can ina ma can wajen su can binni wai abin zai mana yawa matsalan zai mana yawa a gida gashi ita innan kudin nace ta dauki ladin su tafi can kauyen su bala a yi kokarin yi ma ita ladin magani to sun tafi ni kuma in tafi in barka kai kadai a gida to kaga ba mu san yana yi ba don me za mu tashi hankalin mu daura mu kanmu abubuwa sun yi mana yawa mu ji da wannan
yanzu ita wanda ba mu gani ba dai ita ne damuwa. Yanzu abin da fi tayar min da hankali da baka ji labarin su innan nan ba sun isa kalau can ko ba su isa ba shine abin da fi tayar min da hankali. Ladidi da mamanta kan na san Allah da sun tafi babu matsala da insha Allah sun isa lafiya. Allah shige mana. Yawa tunda ita dai Allah ya sa dai mun ganta mun ga wani hali take ciki. Kokarin mu yanzu mu samu dai ta dawo hayyacinta ne aiko. To yanzu ita wancan da ba a ganin ba ita ne damuwa. Ba mu san ina take ba wani hali take ciki ba Allahu alam. Amma dai Allah ubangiji ya taimake mu da duk inda yarinan take da tana halin lafiya Allah kuma ya bayyana mana ita. Yanzu in na fita din zan je gun malliman kaka fita fama nuka bar gidan nan. Gida ba kowa din nan babu dadi. Wayyo ni Sadiya Sadi ta zama dan sun Kule! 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 Ɗan barbara! Kule! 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 Boka! Boka! Kai! Boka! A hirdinka! Haka mu kai da kai. A hirdinka! Ka ba mu arziki. Kuma ka ɗauke min kyata ka mai amfanin arziki. Dole ne, duk wanda ya ci zo mu ya ci gudu. Ka cika mana alƙawarin mu ne? Duk wanda muka yi mu aiki bai biya mu haƙƙin mu ba muna ɗaukan ƴarsa ko ɗansa. Ko ƴar da nake ji da ita ce kadai. Dole haka ya kasance. Kana tunanin za mu baka arziki ne haka nan? Dole sai ka ba mu ƴarka ko ɗanka. Alƙawari ne wannan wanda muke mutanen ɓoye. Idan muka baka arziki dole ne mu ɗauki ɗanka in baka cika mana alƙawari ba. To me amfanin arzikin boka? Idan baka mai da hankali ba zan mai da ka buri. Mai da dangin ka kule. Ba a mana haka. Na layar da na baka. Ga ita nan guna. Ga ita nan. Sun barbara! Kule! Ga layar ka. Sun barbara! Kule! Samu ita nan. Me kuma boka? Ina so in maka gargadi. Daga rana irin na yau. Kaka kuskura. Ka ƙara zuwa gona in ba ka cika min alƙawari ba. Wannan layin tana ɗauke da aljanu 100 ba ɗaya. Shi yasa ina so in nuna maka. In baka wani. Idan ka ƙara daga yau sai yau. Ina tabbatar maka da in nuna maka alama. Wannan shine alama abin da zan nuna maka. Na fi karfinka. Boka! Fita nan! Boka! Tsumburbura! Kule! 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 Ya wurina fa, gaskiya fa wurina hannunka fa ya fada a asiri. Gaskiya ne ke maka nan fa ya goyi fa wurina wani. Abin da koya ma aiki nan kuwa. Za a yi cewa wurina, ai dole harka na cin abinci dole ka suka koya miki. Da fa wurina fa manya fa shakkan ba su kan gaba ciki. Sai ga mutum in ya zo shago nan har ba su ma ga sai na ga yanzu har gaba ɗaya ma kawai kowa ma kawai kai ne kawai. Sai kun ga lokaci ne. Kai abin da aka ce ma yana da lokaci yanzu ne zai zo yanzu ne. A gaskiya a cikin duka insha Allah. A bana gida ya fito shago din da ina ta kiran wayan kamar ok ba mamaki time da kira ni a wurin gida da nan misali asan ba ta nan kuma na kira layin ta yi tafiya ne ta yi tafiya ba ta da ni kwana biyu nan ma ba na gane ma yanzu ai ba za ka gane ne ba domin akwai matsala in ka rasa ya gida ta ne tun da take kuma ina kira layin ta baya tafiya kuma kafin ta tafiya ran da za ta tafiya sanda na je gidansu muka yi magana da ita akan idan ta je garin ko da ba ne ta kuma ta yi kokari duk yadda za ta yi tafiya ne domin na tafiya da ta hankali na amma ya kalwa ba ta kira ne kuma ina kira layin a ƙarshe baya shiga
baya shiga a ƙashin jikina yana bani akwai matsala ne baya da za a yi sadiya ta yi tafiya ba ta ne ta sai an ta haka ne kam ga ma zai kake ganin za a yi shawara kawai ni ba zan yi hakurin zama wani koyar sa don haka kawai tafiya da kama dole ne zuwa yaushe kenan za ka tafi zuwa an jima insha Allah wajen ci za ka raka ni ba ba matsala ba na ce karka fita ba? wallahi kai mun so da ji ba shi ya waika su kai fita farnan gona ta to ba dama na ce ku daina bude su ba? to wallahi na kunce su dama kan zai fita sai kira ni sai da Allah na ga ma ku daina kunce dabbobin nan suna fita suna ɗibo mana fitina wannan zuwa cin kayan mutane fa masifa suke tara mana fa to yanzu ba wannan ba na tafi can gurin maliman na samu labarin su innan kudin da sun isa lafiya kalau lafiya lau to masha Allah masha Allah to ita ladin ana nan dai ana ta kokarin yi mata magani to nan din dai mun dan samu kwanciyar hankali Allah dai taimake mu yanzu wannan din zan je sake samun jauro ya sake taba min su can mu ji yaya labarin ki can birni in sake in ji ina yayi to me lakin sa tace ya bar gidan ya fita kwana biyu kaga mu bai zo mana nan ba sosai yanzu zan je in ji yaya me ake ciki to Allah shige mana gaba to babba wayo ni sadiya ya kai ni kan naga oga kwana biyu shiru tun da na faso oga ban gane kansa ba kai baka san me yake faruwa ba ne ai tun da wata yar uwar ladiyo ta zo daga birni suka je koge ɗiban ruwa tun daga lokacin ta tsinci wani zobe abun ya rubuta da ita sosai ya fada mata tun daga lokacin ba a gane wa oga to ai ni ban sani ba yi wallahi abun da yake faruwa kenan sorry oga sorry oga kai Allah wuce ran oga baka san da nake da ladiyo ba ko afuwa oga bai sani tamkar raina haka nake jin ladiyo duk abun da ya taba ta ina ji kamar raina na taba wanda sake jin magana makamancin haka zan bubbula ka sorry oga afuwa ka san bai jima da fasowa ba bai san me yake tafiya ba afuwa yanzu me abun yi to oga Tige ina jin ka oga Haidar oga ina jin ka kai na ƙasa kuna ji na muna ji oga muna ji oga kun san ba na sa abin da zai taba ladiyo ko wannan haka yake oga to ku shirya za mu shiga neman kawar ladiyo dole za mu nemo wannan yarinya an gama saboda ladiyo kawarta ne kuma in har ladiyo ta ce mata abu na gagara to kaga ba magana an gama oga fada na ka cika an kare jejin kare ku kanka ne kun sani an gama oga fada ta kanka za mu rasa ran mu oga ba wani iya kawai yasa oga duk wanda ya baya kuma zan wular da shi ayawa dun ba a ja da ni kanka za mu iya rasa ran mu oga duk abun da kace mu yi shi za mu yi fada na ka cika tike oga ka san ruwan da ke gudu ba na sha wannan haka yake oga mun fi kowa sanin haka an gama oga kai mu baza ma cikin dajin mana mu fita neman ta kawai ka san ni ruwan da ke gudu ma ba na sha gaske wannan haka ne haka ba na escape yes sir
ga ruwan magani wannan in kin sha za ki ji sauƙin jikin kin nan zai taimaka maki a jikin kin nan sannu da jiki ba sannu fa sannu da jiki sannu yarinya zan tambaye ki ki haƙuri yanzu wani jiha kike ne wani gari kike Mama ƙauyen su babbana ne amma sunan ƙauyen dan maliki dan maliki ina nike jin dan maliki can a jihar sokoto yanzu haƙuri za ki yanzu tun da garinku akwai nisa za ki tun da yanzu damuna ta kama yanzu sai ki haƙuri muka gama noma muka samu ɗan abinci muka ɗan sassayar sai muka sayar sai mu shiga mota sai mu mai da ke garin iyayenki yanzu ki haƙuri muna tare da ke ba abin da zai samu Allah su muna tare da ke ba da to sannu fa insha Allah zan mun gode fa sannu to Allah bar mu sannu nan ba abin da zai same